alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da samun ku a cikin wannan lokaci. A yau ma mun zo muku da sabon bidiyo wanda zamu nuna muku yadda zaka yi amfani da wayarka da dukkanin wata browser da ke cikin wayarka ka ɗauko wato abin hoto, bidiyo, waƙa ta hanya mai sauƙi. Hallo akwai wata hanya kuma da zamu nuna muku wadda zaka yi amfani da zanda taka wannan wadda ka sani wadda kake share ke tura bidiyo ko wani abu zaka iya downloading ita. Saboda haka kafin mu je cikin bidiyon nan muna roƙonka idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko ka danna mana alamar subscribe kuma danna mana alamar ƙararrawa wanda hakan zai ba mu ƙarfin gwiwa da kuma kawo muku bidiyo akai-akai. To yanzu bara mu tafi muna muku yadda za ku ɗauko hoto ko abin da ke a cikin browser. Misali ka zo nan sai kai searching musamman waɗanda suke da channel suna ganin abubuwa na musamman ko wannan nayi misali kawai ka zo ka danna nan kamar haka ka danna subscribe misali ka danna kamar haka ka gani sai ka danna sai sati kawai zai bude to ka gani da yake nan mun sa ya shigo wato image idan mun sa all nan kamar haka za ka ta gani abubuwa ga su nan irin wani abubuwan wanda za ka ga masu channel haka suna ɗaɗɗorawa irin a ce danna subscribe sai ga abin nan ya fito da sauransu haka irin su button green shot da sauransu. To nan za ka ga wasu abubuwa an sa all da news da kuma videos da image. To kamar ka zo ganin wani image ɗin haka ta gani ga abin da subscribe na ga su nan. To misali a ce kana so ka ɗauko wannan to in ka zo haka kan shi haka za ka danne shi idan ka danne shi zai nuno maka wannan zaɓuɓɓuka kamar haka zai nuna maka open image in new tab, wani kuma sama downloading image, searching Google, Lions ko kuma ka yi share image. To kawai za ka zo ka danna wani download image ɗin nan kamar haka kana dannawa zai baka damar cewa shin a cikin wata folder da kake so wannan ya ajiye maka shi kawai za ka danna haka. To gashi nan bidiyo har ya zo kuma open nan kana danna haka to ka gani ya zo to kawai nan da ka tashi ita kawai zaka je ka ɗauke shi ka ɗora shi zaka iya amfani da Kind Master kuma duk wani application da kake amfani da shi wanda kake editing ɗin bidiyo. To bara ka ƙara ganin kuma wani again yawa yanzu kuma zaka zo ka ƙara yin wani search ɗin wani abu wanda kake so misali kamar yanzu sai ka rubuta kamar misali safon kawai ka gani kaga safon haka sai ka sa wannan yawa ka gani wato irin wannan bidiyon za ka gani irin masu channel haka daban-daban wanda su koya abubuwa to kai ma ne kawai zaka dama gani kawai idan ka zo kai search din abu kawai za ka gan shi haka sai ka je ka ɗaura a thumbnail naka na bidiyo wanda hakan zai taimaka maka mutane suna kallon bidiyon ka gani yanzu misali kamar a bara mu ɗauko wannan ga wannan na haka kawai ka zo haka danne shi haka kamar haka kamar da nuna muku da farko haka a gani ya nuna ma ka danna wannan download image ɗin kana danna haka kawai zai baka da dama wata folder kake so ajiye bidiyon ka kuma kawai baka so ya ajiye ita kawai randomly lafiya lau kawai sai ka danna download gashi nan yana tafiya har ya zo fa cikin 'yan mintuna a gan shi. So yan uwa kar ku manta dai kuna tare da wannan tasha mai albarka kar ka manta ka danna wannan subscribe da kuma alamar ƙararrawa kai share ɗin wannan bidiyo ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Domin akwai mutane da dama wanda suna shigowa wajen yin browser suna ta ganin abubuwa daban-daban sai su rasa ma yaya ake ɗauko su. Yasa muka nuna muku yadda za ku yi amfani da wayar ku yi download ɗin abin da kuke so cikin sauƙi. Kuma idan akwai wani abu wanda kake so ke tambaya akan wani abu da kake so ka yi irin ka ga wani abu wanda kai kana so ga ma ake yin shi ne to kawai za ka iya mana comment su kuma za maka bidiyo akan wani abin inda za ka gan shi kuma ka fahimce sosai. To anan muke cewa bisalam su haɗa bidiyo na gaba. Gode.